Na ce ku je, zan kira ku, zan kira ku. Ha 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 ha. Kai? Ku tafi, ku bani da shi za mu gana. Ku bani da shi za mu gana. Za mu gana da shi. Kan ku da mu ku tafi kawai, za mu gana. Da wa suka zo? Ai bana nan ne, bana nan. Kawai in sun zo a ce musu bana nan. To shikenan. Kai ma me ke tafa da kai? Aiki na zo da amin. To zauna nan. Ka zauna aka ce. Wanne kala aiki kake so a yi ma? Buri ne da ni ma kamar yadda kowanne ɗan adam yake gani. Ni ma ido na ya buɗe in dinga gani. Za ka gani. Za a yi ma aiki. Amma akwai sharuɗa guda biyu. Na farko, za ka daina sallan magariba da ta la'asar. Na biyu, za ka sadaukarwa da aljanu bil'adama wanda ya yarda da kai, ka yarda da shi. Ranka shi daɗe. Guda ɗaya. Mu ɗan adam fa kace to ta yaya? Kai da kake so kai gani, kai za ka dai ka san ta yaya, amma mu dole sai ka cika wannan sharuɗan guda biyu. Ka daina waɗannan salloli, sannan kuma ka kawo mana bin adama wanda ya yarda da kai ka yarda da shi. Guda ɗaya za mu ba aljanu. Da girma Allah taimaka mani. Salamu alaikum. Yawa, waye a nan? Bawan Allah ne. Yawa. Da gida na aka yi kaso tsakiyar daji haka ka zauna kai kaɗai kana ta rusa. Da girman manzon Allah taimako nake nema. Taimako? To wanda irin taimako kake nema kenan? Ni da kanina ne da yayana. Da sauran iyalanmu. Na'am. Muka taho shi da yunwa ta kada su a cikin nan gangaren nan. Okay, na fahimta. Da Allah za ka zo mu ce ka taimaka mu ka samu mu fito da su. Ka gani ina da ciwon makanta ba gani nake ba. Kaga malam taimako fa kace kuma in je in raka ka yanda duniya ta lalace yanzu in same ka a daji kai kadai kana ta rusa kuka kai ka zo ka ce in taimake ka yanda duniyar nan ta lalace haba malam in na je wajen iyalan naka abinci zan ba su ne dan girma Allah ka taimaka in taimaka ma fa kace kaga malam ka yi hakuri ba zan iya ba gaskiya ka nemi wani a yanda duniya ta lalace din nan kai ka ce in taimake ka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, a taimaka min dan girma Allah. Ba kowa ne. Assalamu alaikum mai gida, me faru hakan nan ka zo ka samu Da Allah taimako nake nema. Taimako nake nema. Taimako wannan kala kenan. Dan girman Allah ya taimaka min. Iyalai na da muke cikin wani hali dan manzo Allah ka zo mu je a taimaka min. Me faru da su? Yunwa ce dan Allah fito da su zai suna nan cikin dan dajin ta dan gangaren ta. Yunwa? Mai gida ni yanzu taimako ɗirin yamma. Kawai ka koma ka je ka kira abokai da yan uwa ka shiga dajin nan ka je ka fito da su. Dan yanzu ba karamin aikin jama'a bane, kaga akwai su a cikin gari, akwai su a daji. Yankin nafin ɗin nan za ka kama na ka riƙe ni, waye zai fito da yin to? Da girma Allah ka taimaka min. Ya kaga ka wuce. Yau za ku faɗa min tsatsalinku da ba kwa so. Kuma haka. Ku da me kuke so ku faɗa min burukan, ni kuma zan cika muku. Kuma na muku wannan alƙawarin. Faɗa min. Saboda ba na son duk abin da zai dame ku. Da ku nake aiki na yake tafiya daidai. Kuke bani haɗin kai. Nike samun kuɗaɗe da al'umma. To kuma zan cika muku burukan. Zan cika muku. Subhanallah. Malam. Yawa. Allah. Ana. Me yake faruwa ne ka zo nan ka tsaye faman kuka kake? Ni ne yan uwan mu ne nan zamu gagara nan yalwa. Da yayana da kanne na. Shi ne nan yunwa ta ana su fitowa da girma Allah ka zo mu je ka taimaka mana. Me suna ciki? Suna nan dan gangaren nan da girma Allah ka zo mu je. Wanda gangare daga ciki? Dan nan za mu je a dan fito da su dan girman manzo Allah ka taimaka mana. Nagode. Allah ma albarka. Allah ranka shi daɗe. Ranka shi daɗe. Kai. Na zo. To zauna. Kai ka zauna. Zauna. Ka zauna aka ce. Kana taka koran aljanu. Ka zauna nan. Wai bai zauna ba ne har yanzu. Zauna mana aka ce. Za ka taka wa aljanu korai. Kar ka zauna a nan. A nan za ka zauna. Wannan shine wanda ka kawo? Shine. Shine wanda ya dira kai kai dira shi? Kwarai kuwa kamata bai shi ranka shi daɗe. Ka dira shi? Taimakon shi fa yace fa zo yi fa iyalan yi fa suna nan gun fa kwance shi. Shine fa da zo fa taimaka mai. Ka dai ya dira shi? Wai malam me yake faruwa ne? Kai fa kace fa zo nan gurin. Ya hakuri ka kwantar da hankalinka. Alƙawarin da na yi muku ya cika. Makawan ya kawo amininsa wanda ya yarda da shi, kuma shaƙiƙe shi, kuma shi ma ya yarda da shi. Don haka za ku sha jini, ku kwantar da hankalinku. Na cika muku alƙawari. Idan ka zai buɗe. Yanzu in na fahimta kenan sadaukar da ni a kai. Shi kuma za a buɗe mai idan sai dawo gani. Gaskiya kana da fahimta. Shikenan. Gaskiya in dai haka ne ka ci amana ta. Na ma rana ka min dare.
na sa ka inuwa ka jefa ni cikin rana to wallahi tallahi Allah ba zai ba ku ba. Kai, tashi ka kalli gabas. Kasa da kanka na ce, ka daina kallon mu. Za ku sha jini. Kamar yadda ne muku alkawarin jini, to za ku sha jini. Sai kuma idan ka zai buɗe. Zan dawo gani. Za ka jawo gani. Kamar yadda ka kawo mana wannan mutum yana gani, kai ma za ka koma kana gani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.